Kai jama'a. Wai jama'a anya ku duk ɗan Najeriya talaka in ya mutu anya ba aljanna ba. Sabi ni da abun shi na bani mamaki wallahi. Za ka ga ɗan Najeriya ba ya da komai bai da abin da zai ci. Tun safe ya tashi da yunwa iwuni da yunwa bai taɓa kayan kowa ba. To kai a tunanin kawai in ya mutu ranar nan anya ba shahidi ba ne. Sabida abin da zai baka mamaki ga kuɗin ga babu kuɗi. Gwamnati ta tsuke mu ta ko ina an gada mana talauci na fita hankali. Babu yadda za a yi mu dai yau a ce mun walwala talaka. Muna ji muna gani a ta kukan ba kuɗi ka ga samari zabga sun yi zaune ba su da kukan. Kuma kwakwalwar su ba ta taɓa ba su yi tunanin ya kajan anguwa ba ko su ɗibi tumaki ko kuma su ɗan ɗauke 'yan yara a kai su mafiya a ba su ɗan wani abin da za su zo su sama bakin su. Muna ji muna gani ga bankuna an caka su dam da kuɗi. Ba a taɓa samun matashin da ike zai ɓalla banki kuɗi ba in an taɓa Allah koda. Ba a gaya wa ɗan yau. To amma a ce gwamnati ta ki tausaya mana ta duba kullun da tsuke ba ake ka gane nan kullun sai an sha mai riga ta in ina da aboki ba mai tela ba Allah ini duk aboki na dinki iki dan isha mai riga niki tare kuma ga mutanen ga manya muna ji muna gani su shigo lungu kwararo da sako ba mu tabbatar wani ba muka caje shi in mun gamsu ma ga suna mugun ba mu haushi dai kaga in mutun ya wuce ana lafiya Allah ya kare lafiya kuma suna kwashe mana dukiya muna tunani mu yi tunani kun gane good village azan wata kuma ya ga kwanci kilowa da faraye hello mata kamfi kuma bati no kun kudu kun muku duk tsora da zarzun wani na dan haska muku